A cikin wannan shiri namu mai albarka za mu bayyana muku yadda mai girma ministan sadarwa na wannan ƙasa wato Malam Isa Aliyu Fantami ya bullo da wata sabuwar gaisuwa wadda ake wa laƙabi da wireless greeting. Ita dai wannan gaisuwa wadda ta samo asali daga shahararren malamin nan Malam Isa Aliyu Fantami wato ministan sadarwa na Najeriya ya fara ne da gabatar da ita kamar haka. Yayin da yake jawabi ga manema labarai dangane da wannan sabuwar gaisuwa da ya fito da ita, Malam Isa Aliyu Fantami ya bayyana cewa ya kirkiro wannan gaisuwa ne saboda ya assasa abubuwa guda biyu. Abu na farko da shehin malamin ya bayyana cewa yana so ya assasa shi ne yin biyayya ga Allah maɗaukakin sarki, domin kuwa sanin kowanne musulmi ne cewa yin hannu da macen da ba muharramarka ba haramun ne. Sannan ya bayyana cewa yin hakan zai ya assasa aikin ma'aikatarsa wato Information and Communication Technology. Sannan malamin ya ƙara da cewa an shigo da sabuwar wireless greeting da mata an kai haka kaga technology ne. Mu mutanen ICT Information and Communications Technology aikinmu yana da alaka da zuwa da sabbin na'urori da kuma kimiyya da fasaha da kuma tsarin abubuwa. Da idan za ka yi browsing internet sai an kawo ma cable an hada da computer. Yanzu akan wayanka babu waya sai ka rika yi saboda mai akwai wifi akwai wireless internet. So wannan gaisuwa da mata wireless ne. In kai haka kawai kamar wifi ne ba sai an sa cable ba. Kaga na farko wireless greeting mutanen ICT sun yi aikin su akwai emerging technologies to shine sai mu yi haka wireless. Ba sai an hada ban aka yi haka an yi wireless technology ne kuma kaga anan an kiyaye ka'idodin Allah. At-tawakkul ala Allah shine muhimmi. Wannan yasa fiyayyen halitta sallallahu ai kaman jaraba ya fara gare shi an da a yakin zatul rika ga hadisi muttafaqun alaihi. Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ke cewa muka zo karkashin bishiya mai inuwa muka bar fiyayyen halitta. Muna bar masa wannan inuwa da ikon Allah mai ke faruwa ya kwanta ya rataye takwabin sa jikin bishiya sai wani makiyin Allah mushriki ya zo. Sai ya zara takwabin sa bai ba sani ba. Sai farkar da fiyayyen halitta yace ta kafu ni kana tsoro na sai yace me a'a kamar kai ne malin yanzu ya rike buklet ɗinka kana tsoro na sai zaka ce masa a'a wa kake tsoro Allah to shi fa takwabi ma aka rike kana tsoro na yace a'a wa zai kare ka daga gare ni manzon Allah yace Allah yana fara takwabin ya fadi sai shi da gidan yace to kai kuma wa zai kare ka daga gare ni sai yace kun khaira akhirin ka dauki mafi alkhairi mai daukan takobi baya cutan kowa. Ai wannan kaman jarabawa ne, mutum ya tunkare ka jaraba ma mafi muni ba wai ka ci ka samu digiri ko ka fada ba, ba ka ci waye ko ka fada ko ne ko ka fada ba, ba wai ka yi magister masters ko PhD ba, a'a duk aje a gefe ko diploma ko NCE duk ba su ba, jarrabawa na karayi ko ka mutu kana tsoro na yace a'a wa zai kare ka yace Allah. To dalibi sai ya gane Allah ne kadai yake bada nasara. Idan ka ga wani mutum ma ya yi sauƙi bai yi mugunta ba bai kada wasu don mugunta ba, addu'ar da kuke yi ne Allah ya ne da shi haka sai ga baya bukatan kowa ya fada sai ya mai dalili saboda kun roki Allah. Da haka dalibi in ya dogara ga Allah baya bukatan malam wani a kai mar kuɗi, malam wani a zai mun mugunta. Babban abin da za ka yi kai kar ka yi laifi ka kare doka, in kai wannan to Allah zai kare ka. Da haka ya tawakkal ala Allah ta'ala في مواجهة اختبارات الدنيا كيف كنت جرباوين الدنيا. اختبار شيني examination، اختبارات examinations، اختبارات جمعيني وجنب هاوشي jarrabawa irin wannan ina gaba da jami'i sai dai ce jarrabawa, shi yasa nace jarrabawa. In kuma za mu yi Hausa da karfi sai mu ce jarrabawoyi, sai ka nan ka kalmar dole sai ka dauka shikenan sai a huta. Wa yasta'inu bihi akhidan bil asbab ash-shar'iyya, wa yasta'inu bihi kuma yana dogara ga Allah, yana neman taimakon Allah shi dalibi inda ya jarabawa. Allah ne yake nema ya taimake shi, ba malam wani in ke nema ba shi kudi ya taimake ni ba, ba wai wani kike so ki same shi ya neme ki tukunne ya baki nasara a jaraba ba, a'a yasta'inu bihi yana neman taimakon Allah ne. Akhiran bil asbab ash-shar'iyya kuma yana riko da dalilai na shari'a da su shari'a tace in mutum ya riko da su Allah zai bashi nasara. Intilakan min qaulin nabi sallallahu alaihi wa sallam, shiruwa daga maganar fiyayyen halitta, wato darasi daga maganar fiyayyen halitta, tsira da aminci tabbata a gare shi. Hadisi a cikin sahih Muslim, hadisi namba na 2664, yace al-mu'minul qawi,
khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if wa fi kullin khair ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billah wa la ta'jaz. Rabin hadisin kenan fiyayyen halitta yace al-mu'min al-qawi, mu'mini mai karfin imani, mu'mini mai jarunta cikin duk abin da zai yi, mumini wanda yake bayi da kasala a duk abin da zai yi, mumini da baya tafi a duk abin da zai yi, mumini da baya wasa da hanyoyin da ake bi a yi nasara. Khairun shi yake mafi alkhairi wa ahabbu ila Allah yake soyuwa zuwa ga Allah min al-mu'min ad-da'if fiye da mumini mai raunin imani wanda zai kwanta yi bacci baya karatu, za a bada assignment ba zai yi ba, za a bada test ba zai yi ba, kuma zai je samu malam yace da Allah dan taimaka mu yi nasara. To wannan shine mai rauni. Amma mai karfin imani shi da duk Allah ya dogara kuma iya bin hanyoyin da shari'a ta ce abi ayi nasara. Mai raunin imani ko ba wannan yake bi ba. Sai yace wa fi kullin khair, amma dai duk mai imani akwai alkhairi a cikin sa. Amma dai lalle mu'mini mai karfin imani da baya wasa da duk abin da ya sa a gaba shi yafi. Sai yace ihris ala ma yanfa'uka, kai kwadayin abin da zai amfane ka. Akwai amfanin da ya wuce ka bar gidan babanka da babarka ka rabu da ƴan uwanka na jini ka zo kana kwana a cikin wani keji ko kuma kana kwana a wata tsangaya, dan jami'o'i yanzu a Najeriya ba su da tsangaya ba. Yadda ka za ce tsangayar aran ma Muhammadu, tsangayar aran ma Musa, tsangayar aran ma Garba, tsangayar aran ma mai 80, to jami'a ba ta wata tsangaya ba, don rayuwar tsangayanci ake yi, don kaɗan ya hana wasu ɗalibai su fara bara, kuma ɗakunan da ake kwana kamar na tsangayan ne, me bambanta? Kuma aji idan ka zo ana lecture kai ka san kamar tsangayan ne, don wancan window yake tsaya yana dan gilansin abin da ake faɗa, babu ma inda zai zauna, sai dai ya je gida ne ta ɗauka ɗan jami'a ne, amma in ya zo shi san halin da yake ciki. A dai rufa duka ihris ala ma yanfa'uka, kai kwaɗayin abin da zai amfane ka. Na biyu yace wasta'in billahi wala ta'jaz, ka nemi taimakon Allah kada ka gajiya. Duk wahalan course, duk tsananin examiner, duk tsananin mai karantar da course, wasta'in billahi wala ta'jaz, ka nemi taimakon Allah kar ka gajiya. Dalili shine duk yadda wani ya kika yake so ka fada jarabawansa, idan Allah yace zaka ci sai ka da kai, kuma duk yadda wani ya so ka idan Allah yace zaka fada zaka iya ci, zaka nemi taimakon Allah. Allah shi yake iya murkusa kowa ya sa yi abin da shi Allah din yake so, zaka sai ka tattare gare shi ka roƙe shi ya taimake ka. In dai ka nemi taimakon Allah to Allah din zai taimake ka insha Allah ta'ala. Mana yake cewa wa min tilkal asbab, iya daga cikin wannan dalilai da ke taimakon ɗalibi yayi nasara a jarabawa guda 20 da zamu karanta. Awwalan na farko malam yace al-iltija'u ila Allah bid-du'a, shine mutum ya koma zuwa ga Allah da yin addu'a na farko kenan. Bayan ka dogara ga Allah, kayi karatu, kayi jakin sosai, in nace jakin kai jakin, kayi karatu ka ci littafi ka zama jakubita ko wanda babu wasa a ciki, you should jack. Amma kuma jakin kari hana ka sallah, jakin kari hana ka zuwa ta'alim, jakin kari hana ka lokacin bacci, jakin kari hana ka karatun qur'ani, jakin kari hana ka ziyara. Kana yin jakin kuma kana yin duk ayyuka na alkhairi, don in ka ce ka zo jami'a ne don ka yi boko, to ai ka zo duniyar ne kuma don ka bauta wa Allah. Shine abin da gaba ɗaya kawo ka duniyar ma. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Da haka yin shuljat, ka ci littafi ka yi boko sosai, in haya islam kake ka yi hadda sosai. Iya daga cikin sirrin ATBU ba a kai labari yanci sai da hadda, kira ne yawa mun gwada, in abin ko baka fahimta baka haddace shi, dan mun yi yawa an yi abin lokacin ba yana tsanani, za mu zauna idan ka bi, don wasu ababen kai ka san asadiran awali ne haka ne, ba za ma ka fahimta ba, kawai theory ne wani ya haddace da proof din ya haddata ya zo da kare dura muku a allo, wani ma bai duran ba, haka ya baku ana wanda yake so ku sha, to sha masa. In dai ka sha Qur'ani ko balle wadannan maganganu duk kawai su alfa ne, kawai su beta su duk ba su bane, sha su ka zauna ka yi tilawa, ta zauna ka nemi taimakon Allah sai da hadda. Yawa wai in ka ce wai read and understand ba sai kai labari ba, wasu hatta wani ne da zai karantar da kai shi kansa bai samu ya understand ne sosai ba, in ka tsaya understand ne sai ka bata kanka lokaci, in ka samu dama ka sha, yana baka sai kai return to sender da dumin da sai ka miyar masa kawai yadda ya baka ka zaka canja. Na taɓa rubuta wani examination na biology a secondary school, malamin da ya karanta da ya makin
da ya zo sai ce ya aka yi ka iya producing wannan, me dalili na ce sai ce na karanta ne na haddace, sai ce me yasa baka fahimta ban ce saboda na ga duk da ba a fahimtan ba don ba wanda ya fahimta, to tunda ban fahimta me zan yi sai in sha sai na haddace. Sai ce zan gwada kawo masa, na ce to mu gwada mana, na kawo masa abin in na tsaya sai in ce ka sa full stop anan, can kuma ka sa koma, yana ta haka yana taga hannun tsokane shi da yake muna wasan ce malam ko kai za ka gwada kawo yake wane shi. To abubuwan da yawa da sha ake, sai ka yi understanding ka je ka rubuta, wani bai fahimta ba kawai ya haɗiye, musamman waɗanda suke kafiran nan haka zai zauna ya tutulawa ya haddace ya je ya rikin sanda ya ci kana nan ka ci D4E. Babu laifi a fahimta kuma fahimtan ya dace, to amma environment din gaba daya a kasar gaba daya ba education muhimmanci ba, shi yasa ba a damuwa da rayuwar ɗalibai, ba a damuwa da rayuwar malamai, ba a damuwa da environment din karatu din. Abin da aka fi damuwa da shi ne harkar siyasa. So da ka sai ka duba shortest way da za ka bi daga ciki akwai tilawa jama'a a rika hadda. Baya ga wannan ma ne yace iltija ila Allah bid du'a, koma zuwa ga Allah da addu'a bi ayyi sigatin mashru'atin, da duk wata siga da shari'a ta shar'anta, ka ay yaqula kaman mutum yace rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Ka yawaita yin wannan addu'a in kana karatu, rabbi shrah li sadri, Allah ka yaye mun kirjina, wa yassir li amri, Allah ka sauke min al'amurana. Sai Allah ya yaye maka kirjinka, sai ka zo ka zauna awa daya, sai ka yi reading, ka yi understanding, ka kuma haddace, ka tashi wani awa 12 bai fahimta ba. Ka zo jarabawa ka zauna awa daya, daman ka yi garbage in sai ka yi garbage out, sai ka tura masa, sai ka miƙa ka fita abinka. Wani iya nan ya haddace ya kwana bai fahimta ba, ya zo jarabawa kuma duk abin ya hargitse, tilawa nan da shiga waccan, wancan ta ruɗa waccan, in ya fara kawowa sai ka ji abin ya tsaya, shi kaɗai yana magana a jarabawa. Kama kai sai Allah ya sauke maka, zaka muna karatu mu rika yawan rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, ko kuma rabbin surni, ya Allah ka taimake ni, na daga cikin muhimman addu'o'i da annaba da manzanni suke yi. Ka duba ko cikin suratul mu'minuna, rabbin surni. Na daga cikin addu'a ta uku shine Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahalan wa anta taj'al al-huzna idza shi'ta sahala. Ya Allah, babu wani abu mai sauki a duniya sai abin da ka mai da shi mai sauki. Sannan kai kake sanya abu na bakin ciki ko mai kunci ko mai tsayani da mai sauki. Ya Allah, muna roƙo ka biyar mana da karatun da jarabawan duka masu sauki. Sai ka shiga jarabawa kana zaune babu abin da ya dame ka, kamar ka zo masallaci ne kai nafila kana jiran liman. Wani kuma ya kwana iya tilawan ya zo duk a ruɗe yadda ka san za a yi tashin kiyama, ko doko fa gollo ko kuma jahima sallu, kuma a yi jarabawan ya ruɗe a ciki, bai yi bacci ba, bai yi ibada ba, bai bauta Allah ba, kuma jarabawan ya zo ya kwafsa ya samu asalin F, kuma ka gan CGB sai yana probation. Don haka mu riƙe addu'a na farko, bayan shimfiɗan farko uwa uba shine tawakkali, neman taimakon Allah da kuma yin abun da gaske. To bayan nan shawari na farko shine addu'a. Saniyan na biyu, an yasta'idda bin nawmi mubakkiran wa dhahab ila al-imtihan fi al-waqt al-muhaddad. An yasta'idda bin nawm, mutum yayi kokarin tanadi ta bangaren yin bacci, al-mubakkir, yin bacci da wuri. Mafiya yawa idan gobe za ka yi exam, ba a cika son a daren da washe gari da safe kake da fefa kuma ka kwana kana karatu ba. Don in mutum bai saba da rashin yin bacci ba, idan ya kwana yana karatu, idan ya ji jaraba duk abin sai lalace. To shi yasa hutu na taimaka wajen abin da ka karanta ya dawo. Boko gaba ɗaya throughout rayuwar ka yi boko irin na kafiri ba za ka iya ba, saboda shi daman bokon shine addininsa, shine tauhidinsa, shine aqidarsa, shine duniyarsa, shine huwal awwal wal akhir a rayuwarsa gaba ɗaya, wa zahir wal batin, ba za ka yi irin nasa ba. So da ka dole dan shi ya kwana, to in dai ba wai tun farkon semester ne uzuri yana karatu ba bukatar sai ka biye masa, saboda mu albarkar muke nema. So da ka ana gobe da exam, ka yi karatu zuwa 10 na dare, zuwa 11, zuwa 12, ka fahimci me kai zuwa karfe 1, karfe 2, gwargwadon wahalan kwasin da za a yi, gwargwadon kuma daman shirin da kai tun farkon semester ko tun farkon term, sai ka je kwanta ka yi bacci, ka yi alwala, ka kwanta ka yi bacci, ka yi azkar da ake dauki sunan muslim, ka shafa ka yi bacci. Idan ka je kai sallan asuba ka dawo sai ka yi kishi, sai ka yi muraja'a kenan na abin da ka karanta. Wannan shine mutum ayyasta idda bin nawmi mubakkira, ya zama dai a day to exam ka dan yi bacci ka huta, dan in babu hutu to sai ka je ayi biyu babu aihuwar guzuma kenan.
uwa kwanci ya kwace. Sannan ya zihad ila al-imtihan, mutum kuma ya je wajen jarabawa fil waqtil muhaddad, a lokacin da aka haddada aka iyaka. In an ce za a fara 9 ne, sai da a ce by 8:30 kana wurin. In ma akwai dan abin da kake so ka leka, babu laifi gabanin a zo a fara leka shi. Daga lokaci ya kusa minti 5 ko 10 sai ka dauke komai ka mayar gaba ka ajiye ba ruwanka, ya zama dai a wurin kana nufi.